kai mai kamakar dubu mai gidan mu irin ko ake ta nema. Allah ya ɗaukaka ka ka kyala waɗanda suke ta gulma. Kainuwa ajiya ta Allah jeje ba a maka taure. Alhaji Muhammad dan majan azara haka za ka dore. Magana aikin ki kama karfe dan kar da kiman mu kore. Zakin mu da ya fito dole ne a jiki su yi ɗari-ɗari. Alhaji Muhammad dan majan azara ba masu jama'a. Ka yi gaba Allah ya kiyaye ka. Alhaji Muhammad dan majan azara kuma kai da boska. Turan giwa wanda bai san tsoro ba. Alhaji Muhammad dan majan azara kuma kai da gwarzo. Kuma ga haƙuri kan taimakon jama'a ya ba da kwazo. Ba a da mai girma kuma ba a da mai girma. Ba a da mai girma dan majan azara mai girma. Haka Allah ke ikonsa arzikinsa ga wanda duk ya so. Mai kashewa mai rayawa shi ke haka yanda duk ya so. Mai mutan birni da yan ƙauye mun tare muna ta hudodin arzikin da shi ya bamu. Komai muka so yana bamu.